ba shi da riba kwata-kwata na yi ziyarar ki ne gashi ki ne mini wani gani. So da kiyayya ashe ba shi da riba kwata-kwata. Bar ra'ayin sanka ne shi sa ne maka wani gani. Na yi ziyarar ki ne kin satan zuciya tunikin bari ni na so ki a zuciya kin kyare ni kin sani gadar zare kin rude ni kaunar ki nisa a raina karki guje ni ke dai na gani kyawun ki san bare ni na zo gunki so na damu ki bani domin gaunar ki ta riga ta bi ni daure ki kula ni dan na samu sukuni. A zuci na yi miki gurbi ki san ƙaunar ki zuciya ta yi harbi ni ba kowa gare ni ke ne zabi ko da a dubu na mata ke ɗaya zambi zo tare da ke mu buɗe sabon babi ranar wanka ko ba a boyen cibi ni in ba ki ba halima ba ni da zabi soyayya ni da ke ba yanzu na fara. So ni na so kikin ga ai daidai ne kamannin muni da ke ana dode ne kusa rayuwa ta ni da ke ce alkyabba cikin yan mata ke tilo ce ina nan a san ki ba ni canza batuna kun san ki ko ina na je zan nuna khalifa ke yam da ke kadai zan zauna amma na fahimci ke kina nunan wani gani wayo. So na kiyayya ashe ba shi da riba kwata-kwata. Bar ra'ayin sanka ne shi sa ne maka wani gani.